Barkanmu da sake saduwa da ku a sabon bidiyonmu. Ni ne naku Muhammad wanda ku fi sani da Jibril Teach. Insha Allahu darasinmu na yau muna muku albishi da cewa daga yau lambobin wayarku sun daina bata. Zaka iya ajiye lambar wayarka akan Gmail ɗinka ko kuma akan Google Drive ko kuma ka tura lambobin kan wayarka a wani abokinka ko kuma ka tura shi a yanar gizo ka ajiye sa. Wannan hanya ce mafi sauki da zaka iya kare kanka daga asaran lambobin wayarka. Kafin mu je kan wannan darasi, muna roƙonku da ku zo wannan guri ku taba mana alamar ta subscribing, sannan kuma ku taba mana ƙararrawar sanarwa, sannan sai ku zo ku taba mana liking. Abu na ƙarshe da zaka yi sai ka zo ka yi share din wannan bidiyon abokananka domin su ma su amfana da shi, kar a bar su a baya. Abu na farko, zaka zo ka shiga kan contact din lambobin wayarka. Bayan ka bude kan contact din lambobin wayarka kamar yadda kuke gani, wannan sune lambobi na kan wayata, akalla lambobin kan wayata. Misali yanzu zaka zo ka danne kan number guda ɗaya. Bayan ka danne kan number guda ɗaya, zaka zo ka wannan guri gashi nan da kuke gani, gashi da aka alama dogo guda uku nan, kawai sai ka danna akai. Bayan ka danna akai, zai nuno maka wannan zabi, sai ka zo ka taba wannan gashi nan inda suka rubuta select all, sai ka danna akai. Kamar da kuke gani, dukkan lambobi na ya riga ya min selecting din su gashi nan anan, lambobi gashi nan guda 595. Wannan lambobi ina da buƙatar na ajiye su akan email ɗina. Yadda zaka san lamba akan email, abinda zaka yi na gaba, zaka tafi wannan guri gashi nan inda aka na alamar nan gashi nan kamar na shiya, kamar yadda kuke sani kuna amfani da zanda da wasu abubuwa haka su nuna alama kamar wannan. Kawai sai ka zo ka danna akai. Bayan ka danna akai, zaka jira zai export din dukkan lambobin da yake kan wayarka, zai hada su a waje daya ya tabbatar cewa ya musu falla guda daya wanda zai iya sa su a wani guri. Bayan ya gama wannan, kamar yadda kuke gani, ya baka zabubbuka. Na farko zaka iya sawa akan Google Drive ɗinka, na biyu zaka iya turawa abokinka daga kan WhatsApp, na uku zaka iya turawa daga Bluetooth. Misali karamar waya ne da kai, zaka iya amfani da shi ka tura daga Bluetooth. Wannan kuma zaka iya turawa akan email ɗinka. Wannan kuma zaka iya tura su daga message a wani abokinka. Misali kuma wannan gashi nan, idan kuna irin live chatting din nan, zaka iya turawa mutum daga wannan hanya. Wannan kuma zaka iya turawa a mutum daga zanda. Kamar da kuke gani, wannan duka zabubbuka ne wanda ka zaba da kanka zaka iya amfani da shi. Mu yanzu za mu nuna muku yadda zaka iya sawa akan email da kuma yadda zaka iya sawa akan Google Drive. To yanzu za mu fara daga kan email. Misali zaka san lambobin ka kan email, zaka tafi kan email din sai ka danna akai. Bayan ka danna akai, zaka jira shi zai nuno maka haka. Yanzu kamar yadda kuke gani, wannan shine duk contact din da yake kan wayana, ya tattara min su ya ajiye su a folder guda daya. Ni ku yanzu ya tambaya na a wani guri zan tura wannan lambobin. Kamar yadda kuke gani, wannan shine email, ma'ana email din da yake kan wayana yanzu haka, wanda zai tura wannan lambobi. Nan kuma gurin da suka bada gashi nan, zaka zabi inda zaka tura wannan contact din naka. Kawai abu na gaba da zaka yi sai ka zo ka wannan gurin site din nan, sai ka rubuta email din da kake so ka tura akai. Misali yanzu bari in tura akan wannan email din nawa. Yanzu kamar da kuke gani, wannan shine email din da nake so zan tura dukkan lambobi na nan akan wannan email din. Abu na gaba da zaka yi, kawai zaka zo ka wannan guri gashi nan inda aka nuna abu mai dogo uku nan, sai ka danna akai. Bayan ka danna akai, zai nuno maka wasu zabubbuka. Abu na gaba da zaka yi kawai sai ka zo ka wannan gashi nan saving draft. Kana taba saving draft din nan, zai ajiye maka lambar wayar naka akan wannan Gmail din naka da kai. Kawai sai ka zo ka danna akai. Bayan kana tabawa, kamar yadda kuke gani yanzu haka, ya riga ya yi min saving din lambobi na gaba daya akan wannan email din. Kamar yadda kuke gani, abu na gaba da zaka yi kawai sai ka zo ka wannan guri gashi nan, nan gashi nan wannan guri gashi nan, kawai sai ka danna akai. Bayan ka danna akai,
dukkan wasu nambobi da suke kan wayarka ya riga ya ma uploading din su akan wancan email dinka. Abu na biyu, zamu nuna muku yadda zaka tura nambobinka duka akan Google Drive dinka. Kamar da kuma wancan hanyar, zaka zo ka danne number guda daya, bayan ka danne number guda daya zaka zo ka danna wajen select all. To kare dauke mu lokaci domin video mu kare tsayi, zamu tura number kamar akalla number guda biyu akan email din namu, akan Google Drive din namu. Kamar da ku sani, zaka zo ka wannan guri, gashi nan gurin share din nan, sai ka danna akai. Bayan ka danna akai zai sake nuna maka zabubbuka, sai ka zo wannan guri gashi nan, saving to drive, zaka tura akan Google Drive dinka, sai ka danna akai. Bayan ka danna akai zaka jira zai nuna maka gashi nan kamar da kuke gani. Wannan sune dukkan nambobin da ne makin din guda biyu, sannan kuma wannan shine email wadda yake da Google Drive, ma'ana wadda zan ajiye akai. Wannan kuma shine Google Drive inda zan ajiye nambobin nawa. Abu na gaba da zaka yi kawai sai ka zo ka danna wannan guri. Gashi nan inda suka rubuta saving a nan kasan nan gashi nan, kawai sai ka taba saving. Kana taba saving zaka jira zai nuno maka zai upload din wannan nambobi akan wayarka. Misali yanzu bayan ka bude kan Google Drive naka, sai ka zo ka duba. Kamar yadda kuke gani, wannan guri shine number da nayi makin zan uploading din sa akan Google Drive dina. Abinda zaka yi sai ka zo ka taba wannan kai din sa. Bayan ka taba kai, kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu haka yana satin zai mun uploading din wannan number akan Google Drive dina. Kamar yadda kuke gani yanzu haka ya riga ya mun uploading din wannan number akan Google Drive dina. To wannan hanya idan ka bi su, zaka iya je dukkan wasu lambobinka da ba za su taba ta. Idan ka je numbanka akan Google Drive, insha Allah ba za ka rasa su ba. A duk lokacin da ka buƙace su, zaka dawo da su kuma akan waya.